albani sun yi kaset suna ta ruɗa mana jama'a. Wallahi har Bauchi ta je ta same ta a daka. Ita wacce malama sai ta gyara zama, sai ta ce wani albanin, ta ce albani na Zariya mana, kawai sun yi kaset wai allurar rigakafin nan. Ke malama kin ga kudin da ake bamu mu Form 1, kungiyar Form 1 ta ce miliyoyi ake basu. Yanzu su malam albani sun zo sun yi wannan kaset, za su wargaza mana kudi da muke samu. Bayan kwana biyu sai ga ta nan ta sake dawowa wurin wannan malamar. Ita malama har ta samu kaset din. Sai ga ta dawo tana ce mata ai yanzu dai an yi taro, ai an hada taro a Kaduna, za a je a zauna da su sarkin musulmi har su albani din, za a lallashi kowa, za a bashi nashi, su bar mu ci gaba da ci, arziki ne kowa da lokacin shi. Duk ta gama faɗin wannan maganar kaf, wannan malamar dai tana bugowa tana faɗan abin da ake. Sai ta ce an gayyace ni taro, na ce wallahi ba a gayyace ni ba. Ta ce amma malamar ta ce har da kai za a gayyata, na ce ba a gayyace ni. Ƙarshe shine aka zo aka yi wannan taro wanda aka sa har da sarkin musulmi. Aka yi wannan taro wanda aka sa har da sarkin musulmi. Ko kun fahimta? To an sa har da sarkin musulmi. To sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi, ba ku gane ba. Akan dukkan munasabar da ta taso sai an hada da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini bane akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Dahir Bauchi, haka nan su Dr. Ahmad dan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mishi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi, da Dahir Bauchi, da Dr. Ahmad dan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu bane a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja. Kuma aka yi wannan taron na sarkin musulmi, ni dai ba wanda ya aiko min da goron gayyata. To wannan kuma taro namu ne a nan makarantar, suka ce za su zo su zauna da mu, da ministan lafiya da wasu likitoci nashi. Muka ce wallahi su zo, kofar mu a buɗe take. Wai da suka ji mun yadda a zo, sai kuma suka ce wai a'a mu zo Kaduna. Na ce mu ba za